Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da Premium Hausa TV da ke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Kungiyar Dattawan Arewacin Najeriya da takwaranta na Ohanaeze Ndigbo mai kare muradun al'ummar Igbo da wasu kungiyoyin fararen hula sun bayyana rashin jin daɗin su game da tafiya zuwa Paris da Shugaba Bola Ahmed Tinibu ya yi daidai lokacin da ƙasar ke fama da karuwar matsalar tsaro. A ranar 24 ga watan Janairu ne Shugaba Bola Ahmed Tinibu ya tafi zuwa Faransa domin wata ziyara ta kashin kansa. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban a Jurin Gilale ya fitar gabanin tafiyar ta ce Tinibu zai koma Najeriya cikin makon farko na watan Fabrairu. Sai dai kungiyoyin a hirarsu da jaridar Daily Trust sun koka cewa babu gaskiya cikin sanarwar tafiyar, la'akari da yadda aka kira tafiyar ta kashin kai. Matakin kungiyoyin na zuwa ne bayan da shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki Tinibu, inda ya bayyana shakku game da makasudin tafiyar tasa zuwa Faransa yayin da ake fuskantar karuwar matsalar 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a kasar. Sai dai fadar shugaban kasar ta ce duk da cewa Tinibu ya bar kasa, yana aiki tukuru domin kawo saukin matsalolin, kuma yana baiwa hukumomin tsaro dukkanin goyon baya da suke bukata domin samun nasara kan masu aikata miyagun laifuka da nufin fitar da Najeriya daga halin rashin tsaro da take ciki. Tinibu dai ya sa kafa ya fice daga kasar yayin da ake tsokaci game da jerin hare-hare da aka kai a Filato da sace-sacen jama'a a Abuja, babban birnin tarayyar kasar, da kuma hari na baya-bayan nan na sace ɗalibai da malaman makaranta a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya. Kungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta ce tafiyar ta Tinibu zuwa Paris a irin wannan yanayi da ake ciki a kasar manuniya ce shugaban ya dukufa ne wajen cimma kudurorinsa na kashin kai a maimakon baiwa 'yan Najeriya kwarin gwiwa a lokacin da suke bukatar hakan. Ana ci gaba da fito na fito tsakanin Isra'ilawa masu zanga-zanga da 'yan sanda a Karim Abu Salim, duk da ayyana yankin na Karim Abu Salim da hukuma ta yi a matsayin sansanin soji da hana fararen hula kutsawa ciki. Masu zanga-zangar dai suna zargin gwamnatin Netanyahu da gazawa wajen karɓo sauran fursunonin yaki da ke hannun Hamas. Ba za su bari a shigar da kayan agaji Gaza ba har sai an karɓo 'yan uwan nasu. Zanga-zangar kin jinin Netanyahu dai na karuwa a duk wayewar gari a faɗin ƙasar ta Isra'ila da kuma neman tsagaita wuta a Gaza. Prime Minister Benjamin Netanyahu dai ya bayyana wa duniya cewa ba zai taɓa yin sulhu da ƙungiyar Hamas ba yayin da yake bayani gaban majalisar ƙasar ta Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutane da suka rasa rayukansu a yankin Sudan ya kai miliyan 8, kuma rabinsu yara ne kanana. Da yake ziyara a Habasha ta ke makwabtaka da Sudan, shugaban hukumar agajin Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ce akwai bukatar a kara agajin gaggawa. Ya ce yana da matukar labarin yadda mutane ke tserewa, musamman ma kan mummunan yaki da kuma yadda suke yanke kauna da komawa kasar tasu. Yakin dai ya janyo rikicin kabilanci a Darfur wanda ya yi sanadin hasarar rayukan mutane da dama. Shugabannin hukumomin agajin Majalisar Ɗinkin Duniya sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ta yi gargaɗin cewa hukunci da wasu ƙasashe suka ɗauka na janye tallafi wa hukumar agajin Falasɗinawa
na Majalisar Ɗinkin Duniya zai iya haifar da mummunan sakamako ga mutanen Gaza. Shugabannin sun amince da cewa zargi da ake yi wa wasu ma'aikatan hukumar agajin kan taimakawa Hamas wajen kai harin ranar 7 ga watan Oktoba da ta gabata a Isra'ila abun takaici ne. Majalisar ta ce matakin zai iya haifar da durƙushewar aikin agaji a Gaza. Shugabannin sun yi kira ga kasashen da suka ɗauki wannan mataki da su sake nazari kan hukuncin nasu. Mayakan Houthi na Yemen sun yi ikirarin kai hari kan wani jirgin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya a wani sabon hari da suka kai kan jiragen jigilar kayayyaki. Mayakan sun kira sunan jirgin da suka kai wa hari da Koi, wanda suka ce Amurka ce ta ke sarrafa shi. Jami'an tsaron tekun sun ce wani jirgi da ke aiki a kudancin tekun ya bayar da rahoton fashewar wani abu a yankin, sai dai babu tabbacin ko jirgin da suke magana a kai ne. A wani labari, Amurka ta kai sabbin hare-hare kan jirage marasa matuka 10 a yammacin Yemen, wanda ta ce mayakan na shirin kaddamar da hare-hare da su. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, Koi wani jirgin dakon kayayyaki ne da kamfanin Birtaniya Oceanics ke tafiyar da shi. Kakakin mayakan Houthi Yahya Sari ya ce jirgin ya nufi tashar jirgin ruwan yankin Falasɗinawa da aka mamaye. Ɗan siyasar nan na ƙasar Rasha mai adawa da yakin da ake yi da Ukraine kuma ke muradin kalubalantar Vladimir Putin a zaben ƙasar mai zuwa, ya gabatar da abin da ya kira cikakken goyon baya da zai bashi damar tsayawa takara. Boris Nadezhd dai ya samu goyon bayan dubban mutane ne daga ɓangarori daban-daban na Rasha, tare da gabatar da su ga hukumar zaben ƙasar kwana guda kafin cikar wa'adi da aka sanya. Ya yi godiya ga dukkan magoya bayan nasa da suka nuna jajircewa ga lamarin takarar nasa, sai dai da yawa daga cikin magoya bayan nasa suna fargabar kar hukumar ta ce bai cancanci tsayawa takarar ba. Mr. Nadezhd yana wannan takara ne a daidai lokacin da mafi yawan masu adawa da shugaba Putin ke tsare gidan yari, wasu kuma suka tsere daga kasar. Da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.